Tofa wata sabuwa yanzu rikici ya ɓarke tsakanin wani tsohon soja da Bello Turji. Shi dai wannan tsohon soja ya fito cikin ɓacin rai ne ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, inda ya ɗauki alkawarin lalle duk da ya gamu da Bello Turji to ɗaya sai ya kashe ɗaya, ko dai Bello Turji ya halaka shi ko kuma shi wannan tsohon soja ya kashe Bello Turji, inda wannan tsohon soja ya ce lallai in Bello Turji ya cika lalle shi namiji ne to ya faɗi cikakken gurin da yake, to lalle ko gwamnati bata bashi izini ba shi wannan tsohon sojan ya ce lalle zai je kashe Bello Turji, domin irin ta'addancin da Bello Turji yake yi a Najeriya ya riga ya yawa. Idan ba ku manta ba, Bello Turji akwai wani shekara da ya tare matafiya akan hanya, inda duk wani wanda yake cikin mota Bello Turji sai banka ma mota wuta, wanda ya yi yunkurin ya fito zai gudu Bello Turji ya harbe shi da bindiga, abinda Bello Turji ya dinga yi kenan a wannan ƙasa tamu Najeriya. Abinda zai baka mamaki shine duk wannan abubuwan da Bello Turji yake har yanzu gwamnati bata taɓa ɗaukar wani mataki a kansa ba, kullum sai dai ka ji ana ta maganar banza cewar lalle an kai mishi hari, an lalata mishi dukiya ko kuma an kashe wani ɗan uwansa. Su kuma talakawa abinda suke so kawai su ji daga gwamnati shine a tabbatar an kashe Bello Turji babu shi gaba daya, domin talakawa su huta kuma su samu sauki, domin mutanen da Bello Turji ya ruguza ma rayuwa a jihar Zamfara lalle sun fi karfin mutum 100,000, domin kullum ta Allah in dai zaka saurari rediyo ko kuma zaka saurari kafafen sada zumunta ko gidajen jaridu sai ka ji an kawo irin rahoton da Bello Turji ko yaran Bello Turji suka yi. Kullum abin da ake fama da shi kenan. Yanzu a Najeriya muna da sojojin sama, muna da sojojin ƙasa, muna da sojojin ruwa, muna da 'yan sa kai, to amma gaba ɗayansu mun rasa aikin miske a ƙasan, suka kyare irin wa'annan 'yan ta'adda suke takura wa mutane, sukan hana su su je noma. Yanzu wannan damuna da ta zo yanzu haka inda zaka shiga jihar Zamfara zaka samu akwai ƙauyuku sama da 400 wanda 'yan bindiga suka ce lalle sai sun biya kimanin miliyan 10 ko ko miliyan 20 kuɗin haraji duk wanda yake bukata yi noma. Abin da zai baka mamaki shine wannan ka'ida da 'yan bindiga suke sawa ta banza, ko da an ɗauki wannan miliyoyin kuɗin an basu domin a cika wannan ka'idar tasu to aikin banza ne. Bu noman nan fa ba su taɓa rukumi noman nan ba, domin waɗanda suka zo suka kafa muku wannan doka ta ku ba su haraji ƙungiyar su daban, idan kun biya wannan harajin to wasu kuma su ma can daban za su iya zuwa su kuma su hana ku noman su ma, ko kuma a'a su zo su yi garkuwa da ku, domin duk wata ka'ida da zaka kafi ta ɗan iska to lalle ba fara ce za ka yi ba, domin ka'ida ta gwamnati ma ka bi ba kyale ka huta ba, to balantana ka'ida ta ɗan bindiga wanda bai tsoron Allah bai tsoron manzon Allah kuma a duniya ma baya tsoron gwamnati, duk abin da ya ga dama aikatawa yake yi, domin duk wata barna da kaga ana yin ta a ƙasar nan yau 'yan bindiga su suka jawo ta, kuma duk wannan fitintun da kuga muna fama da shi na yunwa da ake fama da shi lalle 'yan bindiga suka jawo. Domin yau a Najeriya kaɗai a cire harkar garkuwa da mutane, na farko kaga manoma za su shiga dazuzzuka su noma, sannan masu sana'a ice su ma za su shiga dazuzzuka je su ɗebo icen su, masu sai da gawayi su ma za su shiga su ɗebo gawayi domin sayarwa. Kaga akwai abubuwa da dama wanda za a ci gaba da yi. Yau idan aka ci babu 'yan bindiga, masu kiwo su ma za su dawo su ci gaba da harkar kiwo su yadda suka saba. 'Yan kasuwa masu zuwa jiha da jiha su ma za su ci gaba da harkar kasuwanci su kamar yadda aka saba. To amma sanadiyar yanzu 'yan bindiga duk irin wa'annan abubuwan yanzu an rushe su, kana so ka yi amma kana jin tsoron ka bi hanya, domin kowa ya san yanzu a Najeriya akwai hanyoyi da dama wa'anda ana ji ana gani, akwai titin gwamnati ya bi ta gurin, to amma menene saboda za ka iya bi ka tare da 'yan bindiga da dama mutane sun daina bin wannan hanyoyi. Wani lokaci kuma 'yan bindiga nan sukan samu guri su kwakwanta cikin daji, wasu su hau kan itatuwa, sai kun taho a cikin mota ana cikin tafiya kawai sai ku ga 'yan bindiga a gaban ku, da kun yi yunkurin ku dawo baya sai ku ga ai ga wasu ta ba su sun tsare titi suna harbin ku da bindiga. Sannan in kuka yi gefe ta can gefen nan ma za ku ga 'yan bindigan nan, kudu akwai su, yamma akwai su, arewa akwai su, gabas akwai su, duk inda za ku shiga za ku ga su ne. A ƙarshe kuna ji kuna gani dole ku faka wannan mota, sannan idan an faka wannan mota wani lokaci suna zuwa za su adduna su fara saran mutane, kowa fa yana gani irin abin da ke ba wannan, su fara saran mutane suna dukan su, zai yi magana ne akan Bello suna fitowa suke kanku suna fara dukan kuma kama dukan su ai kare jini biri jini, wanda kwanan shekara daga cikin ku a kashe shi, su ma wanda kwanan shekara daga cikin su a kashe su, to amma sai ga mutanen mu wai sun yi sagale, wai su suna tsoron me kan salama a kashe su. To rayuwa ba haka take ba, duk wanda yanzu zai ci mutuncin ka lalle ka ci mutuncin sa, yanda kaga bai da wuta bai da aljanna a hannunsa ko bai da iko ya kashe ka sai kwanan ka ya kare, to haka kai ma baka da ikon kashe sai kwanan shi ya kare. To dan haka bai kamata wani ibn da ana daga musu kafa ba, amma tsoron su da ake kodan lokaci shi yasa suke mutane wulakanci yadda duk suka ga dama. Dan Allah dan annabi dan yau ne farkon zuwa ko wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana
alama ƙararrawa kai share ɗin bidiyon nan kai lakin muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla. In dai mutum ɗan Zamfara ne ya ga wannan bidiyo har sai na ce mai sharing gindin durun uwarsa zai yi magana ne akan Bello Turji. In dai mutum ɗan Zamfara ne ya ga wannan bidiyo har yana jira in ce mai dan Allah yi min sharing gindin durun uwarsa. Mutanen Zamfara ga ɗan gutsun durun wanda ya ƙara zuwa ya nuna muku bindiga ya ce ku bada kuɗi ku bayar. Ga ɗan durun wanda ya ƙara zuwa ka gabanka wai ya tsorata ka da bindiga ya ce ka shiga gaba mu shiga daji wai ka bi shi ku shiga daji. Mutanen Zamfara ga ɗan gutsun durun wanda ya ƙara yin zina da mahaifiyarka gabanka, ga ɗan gutsun durun wanda ya ƙara yin zina da matarka gabanka, ga ɗan gutsun durun wanda ya ƙara yin zina da 'ya'yanka gabanka. Don gutsun durun uwarshi ya fara kai ka lahira kafin ya yi zina da su. Ya fara kai ka lahira kafin ya yi zina da su. Mutanen Zamfara maganar tsoro fa gare ku dole ne ta ƙare kuma ta ƙare. Kuma wannan cutar da ake muku ta ƙare ta kai ƙarshe. Daga yau zai yi magana ne akan Bello Turji. Bello Turji gindin durun uwarka, gindin durun uwar mamakka. Bello Turji in kai cikakken namiji ne, cikakken isasshen dan iska ne, kai kana jin kanka kai jahili ne, wawa, dabba, alade, shara, akuya. In kana jin kai shege ne ka ga location din gindin durun warka idan ban zo na ci mai cin gindin durun warka ba. Bello Turji ba ma nema dun gindin durun warka ka gaya muna gwamnati na da sa hannu akan wa zaluncin da kake ma mutanen Zamfara tun kafin uwarka ta sani, tun kafin ubanka ya sani muka san cewa gwamnati na da sa hannu akan zaluncin da kuke ma mutanen Zamfara. Saboda haka gindin durun warka idan ka daina, ba ma so ku daina, ba ma son sassauci, ba ma son ragowa, ba ma son sulhu. Idan kun daina kashe mutanen Zamfara, mutanen jihar Zamfara, Bello Turji idan kun daina gindin durun uwarka, gindin durun uwar mamakka. Sannan in kai cikakken namiji ne, kai kana jin jarumi ne dun gindin durun uwarka, ka gaya min location daidai inda kake idan ban zo na ci durun uwarka ba. Shage matsoracin banza, jaki daƙiƙi. 'Yan uwanka Fulani da ajjarumai ga su nan muna zama da su cikin gari muna rayuwa mai kyau da su, ga su nan muna zama da su cikin daji muna rayuwa mai kyau da su. Shage matsoraci kai dun gindin durun uwarka ko kwatarkwashi ko tsahe na jika ce an ce ga ka tsahe ko kwatarkwashi idan ba sai na dake ka na muka dukan tsiya sannan in yanka ka ba dan kan babbar bura uba nike. Shage matsayaci, shage alade. Mutanen Zamfara duk ɗan kan buro uban da ya ƙara saka maka bindiga ya ce ka shiga gaba ko ya harbe ka, ka shiga gaba wai ka iya ja ka da bindiga gindin durun uwarka. Gashegen da ya ƙara nuna maka bindiga ya ja ka, gashegen da ya ƙara nuna maka bindiga ya tsorata ka, gindin durun uwarsu idan suka fasa kashe ku, idan suka fasa kashe mutanen Zamfara gindin durun uwarsu. Ba ma son sassauci. Banded na jihar Zamfara in dai bai lace kake da ka ɗauki bindiga kana kashe 'yan uwanka a jihar Zamfara, gindin durun uwar mamakka ba ma so ka daina, ba ma so ka fasa, kuma ba ma son sulhu. Gindin durun uwar mamakku da ku idan kun daina. 'Yan kutumar durun uwa, jahilai da ƙiƙai, gwamnati ta rena muku hankali sai ku fito ku gaya mana gwamnati na da sa hannu tun kafin uwarku ta sani, tun kafin durun uwarku. Ku da daƙiƙai jahilai muka sani. Tun gindin durun uwarku ina kuka yi waye wadda za ku mallaki makamai. Saboda haka Bello Turji ba ma so ka gaya muna Matawalle na da sa hannu, ba ma so ka gaya muna gwamnati na da sa hannu. Gindin durun uwarku idan kun daina. Shaggu jahilai, mahaukata. Saboda haka wannan bidiyo na farko da na maka kenan, Bello Turji gindin durun uwar mamakka.